a yau mana zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana, a yau da magana, a yau. Sunan sako na hansile ka gidan kowa, ya ma suka ce kai kogo sai da hayaki, kai ka ji wai kai kogo sai da hayaki. Dan wazo yar wayaki, ke ko me yasa kike son bata wayanki? Menene silar gurbacewan tunaninki? Menene yasa kike son fita jerin yaran kirki? Ko ki manta gobe ke ce uwa, in wani ya ba daidai ba ke zaki sawa, a gun yayanki fa ke zaki zama garkuwa. So kike yayanki su kasa abun arziki, su ne nan da can ko da yaushe yawon bariki. Tambaya nake yarwa, ki bani amsa faɗi ina ci yarwa, ba amsa ke ma ki bar batar ranwa, ki bar shaye-shaye da bin mazayarwa, ki zamta garin da kowa zai yi sha'awa. Kai ma dan uwa kada ka yaudari kanka, ka cuci yan wanka da duk masu son ka, don na sani karshen matakin shaye-shaye hauka. In baka hauka ce ba shaye hauka, in baka hauka ce ba to ka yi ta ranka yin kamaci, me za ka gaya wa ubangijinka? Ka ce ka mutu kana maye, ko kuma ka mutu a wuri shaye-shaye, ko ban fada ba kai kasan sai kai hawaye. Saboda haka mu guje shaye-shaye. Iyaye da yar shawaran da zan ba ku, banda aibata dan wani don Allah ya shiri naku. Ku yi musu addu'a gani na zai fi muku, in kai fatan shari ga dan wani zai koma kan naku. Aku mai bakin magana, a yau mana zo na yi magana, a yau magana, a yau ne magana.